kai yawo kana ganin wai madaran da kake sha ya kamata kana ganin bola yanda yake yi kullum wuyu yake ba daga dawo shan wuyun ma ya ma fi ma ba to dai baba ban san madara tana yi ba sosai nake ga ma Allah wallahi tana mugun yi ai da Allah dan madara baya yaki rabu da shi da Allah ai shi ba zai daina shan madaran nan ba ka dawo wiwi banza Allah kana wani shan madara kana ramewa kai ramewa kake wallahi da dai ya fi ma Allah da shan madara nan kai ina ma zuwa ba bonito por dentro, ay ya, qué bonito tu cuerpo, ay ya, muy bonito por dentro. Tengo un sentimiento que lo llevo muy dentro. Oye, es que estoy a tu lado. hello ko bisa ya kamata ka hallara majalisa lakin sabo ban ta abinci wanda komai ya kamata ka zo na sun zamu samu wallahi ja gudanar da sun fito suna nan shaf Qué bonito tu cuerpo, ay, muy bonito por dentro. Y es que estás ahí, te puedo sentir. Ay, qué pensamiento es el que tengo que. kai kaga dan madaran nan wai dan madaran nan kana mai kallon gara a yayi yake ma kallon rogo bala ofisa bala ai kai dila ne bala dan Allah ka da mu sakan ta bala sauran buwan da ka fito da su Allah kai hakuri